Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store dab da Madalla Suya jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku yi tuntuɓa mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp 080 38 95 74 88 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mau kayanku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau yan uwa masu albarka fata alkhairi, ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirin da zarar mun dora. Yan masu albarka, muna ta bayanai akan abin da ya shafi wato wannan gagarumar cuta wacce ta addabi al'umma, maza da mata, musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda wannan sanyi matsala ce, cuta ce mai illa gaske wata ke hana wato walwala aure, zamantakewa aure, jin daɗin aure. Dan duk mutumin da ya samu wannan matsala, namiji ko mace, gaskiya ya samu wata waya babba a tattare da rayuwarsa. A wannan mako insha Allah za mu magana akan menene ma sanyi, menene sanyi, wato mahol jinsi inda rijal. To ana cewa infection ko gonorrhea ko general infection. Me ake nufi da wato sanyi a wajen maza? za mu ga wato mini nasa ko kuma definition nasa, kuma ta'arifi nasa shi kansa ya sanyi. Me ake nufi da sanyi idan an ce sanyi? Wato mahol jinsi inda rijal, me ake nufi ko kuma me sanyi a wajen maza? Yau tabar jinsi mushkilatun kabira, wato ana ganin ko ana la'akari ko ana tsinkaye ko ana ittila'i ko kuma masu bincike sun yi bincike akan cewa shi sanyi wata matsala ce babba wadda take da kaiwa ƙololuwa wajen samun matsala tsakanin namiji da mace, wato da gayati inda nisa, wato mafi ƙololuwa, mafi haɗari a wajen 'ya'ya mata. Ma'ana don namijin da yake da mace ya zamanto ba iya biya mata bukata yadda take bukata, dole a iya samun matsala. Haka ita ma mace idan tana da wannan matsalar, idan har ba ta iya gamsar da mai gidanta, dole a samu matsala. Sai ka ga cewa komai kana mata, amma ko menene tana ganin ka gaza, ko kuma ita ta ga komai kana mata, komai tana maka, amma ta ga ka canza mata da sauransu. To duk san yana kawo wannan illar. Walakin na dirasa, sai dai shi wannan darasin ko kuma wannan wato binciken ko kuma wannan topic da muke tattauna a kai, nasharat fi am, wato ya yaɗu ne a shekarar 2010, wato shekara ta 2010. Wannan binciken da muke karanta yanzu ya yaɗu, athbatat, kuma ya tabbatar anna hadil mushkila, lalle wannan matsala ta sanyi min al-mumkin, abinda zai iya yiwuwa an tusibur rijala aidan, za ta iya shafar maza kuma. Lidhalika min ad-daruri jiddan, da haka ya zama tilas kuma lalura ne kwarai da gaske, mushawaratu tabibi, ya zama wajibi mazaje su rika shawartar likita, su rika zuwa asibiti suna neman shawarar likita, ana masu tasa-tasai don a gane suna da wannan matsalar ko ba su da ita. Listifarat min nasayi, domin su fa'idantu da nasihar da likita zai masu, lihalla hadhihi mushkila, domin su warware wannan matsalar. Zalika li'annahu yujad adid min al-asbab, da haka ake iya samun yawan dalilai ko sababai da suke haddasa wannan sanyin, allati yumkin an tu'addi li zuhur hadhihi mushkila, wanda za su iya bayuwa domin su bayyana da wannan matsala ta sanyi. Min ajali tawdi' hadhihi mushkila, dalilin faɗaɗa ko bayyana ko kuma yin bayani
wato akan wannan matsalar yumkin alqawl zai iya yiwa bi annal burud jinsi inda dhukur zamu ce shi sanyi a wajen 'ya'ya maza huwa juz'un min majmu'at min ittirabati, wato wani yanki ne da yake tattare da wasu abubuwa da za su iya bujurowa wanda yake dauke da wannan matsala ta sanyi, tusamma bil khall jinsi, ana ce da shi wato wata cuta ce ta jinsi, wato ta al'aurar da namiji. wal khall jinsi huwa majmu'atu min halatin nafsiyya, wato wannan cutar da take tattare da azzakarin namiji, al'aurar namiji, wato abubuwa da aka tattaro daga wasu halaye na wato kwakwalwa, allati tushmilu, wanda za su iya tattaro ta'akhir qadab. Na daya akwai ta'akhir qadab, mutum za ga yana dadewa kafin ya kawo, wato wannan dadewar da namiji yake yi wani lokacin kafin ya kawo ba wai abu bane wanda ya zama cewa akwai na lafiya akwai kuma na sanyi. Da yawa mutane ba sa ganewa, so da yawa mutane za su zo mana aini muna musu tambayoyi sai ce aini sai in dade ban yi releasing ba, to ba shi bane, akwai sanyi shi kansa yana kawo wannan matsala. Kaga mutum ya dau lokaci bai releasing ba har sai mata ta gaji, to sanyi yana kawo wannan matsalar. Sai kuma na biyu da'aful intisab, akwai raunin azzakari wanda da ya fara wanda ga wasanni zai biya bukatarsa wani kuma yana kusanta iyalinsa zai kawo. Sai na uku qillatul ragbatul jinsiyya alburul jinsi, wato rashin kwaɗayi ko rashin sha'awa ta ɗa namiji. Sai kuma na hudu alqadhful mubakkir, shine mutum da ya kusanci iyalinsa da ya kawo. Wa'annan abubuwa guda hudu a dunkule su ne suke tattare da wato kwakwalwa, saboda shi kan sama ne ai da kwakwalwa yake. bil idafati ila ba'd al halat khassa, kuma jingina zuwa wasu sashin wasu haloli daban, wa nadira, wanda ya zamanto mafi karanci. Sai ta'aruf bi hadal barnamij, insha Allah za mu ƙara fadawa a wannan program da muke tattaunawa ala kulli man yakhussu mushkilatin ibtida' bil asbab, a bisa duk wanda wato ya keɓanci wannan matsalar, wanda ya fara ganin wata alama bi asbabin da wasu dalilai, wa intihai bi turuq hal hadhihi mushkila, kuma in Allah da zamu warware masa wannan matsalar daki. In wa masu dauka wannan shi dai a takaice akan wato abin da ake nufi da sanyi. Kadda a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zamu mu dora. Wannan shi dai a takaice. In wa masu albarka, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ash-Shifa'u min kulli da'il Lisan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.